Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka yi su. Bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i ta ja musu. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyar domin ta kan jawo matsala na kankancewan gaba, tattarewar fata tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama kai. Istimina'i tana jawo matsala na rashin haihuwa tare da matsaloli masu yawan gaske, kuma duk akwai magungunan su a karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta ciwon HIV wato sida, mutane da dama suna tunanin babu maganinta. To ku sani mun ba mutane da dama kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala ta HB wato hepatitis. Ita hepatitis tana da illa sosai ga lafiyarmu domin akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic akwai kuma crisis. Mu sani wannan chronic ita take tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarin selo, yana kashe masa jiki, yana sa su zawo da mara ma gaba ki daya. Ita kuma crisis ita take bin jini da ma dukkanin family. Sai wanda Ubangiji Allah ya kare, Ubangiji Allah ya kare mu gaba ki daya. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba. Kai, sanyi sunansa ɗaya, amma illolinsa na da yawa domin akwai syphilis, akwai gonorrhea, akwai kuma genital herpes, akwai fungal infection, akwai sexual infection, akwai kuma bacterial infection. Waɗannan kaɗan ne daga cikin nau'in cututtuka na infection, kuma dukkaninsu akwai magungunansu a karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta iska, sihiri ko kuma samu, muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntuɓe mu. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Ivory Coast cikin Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan. A Libya kuwa muna da shi a Misrata da kuma Tripoli. A Chad muna nan a Jamaina, a Cameroon muna nan a Douala. A jamhuriyar Niger kuwa muna nan a cikin Duso da kuma Maradi. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a Borno State cikin garin Maiduguri, a nan gaba da gadon Lagos Street da kuma Gambarun Gala. A jihar Kano kuma muna nan a Maiduguri, sannan a Adamawa muna nan a Mubi, a nan gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka, a saman Beni El Hussein Multipurpose Hall, shagon mai namba B2. A cikin garin Taraba Jalingo muna nan a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rano Plaza a saman biyu. Hanyar Allah, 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 ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Ba za ya rasa ba in ya lewa. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa, ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, hakuri shi ne matakin farko muhimma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa. Hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.
hanyar Allah ita ba ta kullewa. Allah sarki shi ke badawa. Hanyar Allah ce, hanyar Allah. Duk mai nema ba za ya rasa ba in ya nema. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa ka fito da yawa. Hanyar Allah, hanyar Allah, hakuri shi ne matakin farko muhimma. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah tana da yawa. Hanyar Allah. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah buɗe take. Ai wallahi ba wani da ba. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, A'a, hanyar Allah, kai Fat, me ya same ka zauna nan kana kuma kuka? Wallahi mami wasu ne suka kawo musu kamar dukan tsiya wallahi har da sanda. Sanda fa kace? Wallahi. Akan wani dalili? Wai kawai da mun je mu tabbatar da cewa wai kawai ta Farisa wai da gaske ne tana auren Bilal. Shi ke suka kama suka tarar mana suka mana tarar duka suka mana dukan tsiya wallahi. Kin ga dukan da suka bana da kyar muka dawo gidan nan wallahi. Shikenan abin da ya janyo har a dauki sanda a dake ku? Akan wani dalili katan banza zai dauki sanda ya ce zai da kan min yaya? Ka daina ma bata bakin ka, yanzu ina take ita? Shine tana sama hau akwata ta fada akwata suka jefa ta da kyar muka da gidan dan jiki na wata ina momi ciwo yake mun wallahi. Kwata fa kace mun fa? Kwata suka tsindima min yar? Wallahi. To abinda ba zai taba yiwuwa ba. Haka kurin kartan banza su kama min yaya su rinka duka ba zai taba yiwuwa ba. Ka daina ma bata bakin ka, wallahi sai na dau mataki akan wannan al'amarin. Haka kurin nufin su kenan sun ci banza. Ni ma abin da na gani. To ni babu wanda isa da ke ana ce ya ci bilis. Ƙarya ike yi bai isa ba wallahi. In dai kuɗi yana magani kuma kwato muku yanci sai na kwato muku yanci. Akan me? Yawa momi, yawa momi. Yasa nake son ki wallahi momi. Kun yi abinci a cikin gidan nan? Wallahi ba abin da aka yi ni kaina yunwa nake ji wallahi momi. Cikin ya baki je da kikirin ba. Momi wannan ba fa shine karo na farko ba. Haka wancan karan ma suka kama musu kamar dukan tsiya. Aka mana lillis lokacin antarikayya ta zo ma ta ce mi shiru kan mu gaya miki kan ranki ya baci. Kai Sadi, kana nufin shi kenan an mai da ku jakai a unguwan nan ma kenan? Ba na nan an dake ku ba za ku iya gaya min ba in na dawo? Wallahi momi ai dan ba nan ne momi. Inda kenan ina son ba ma tabuwa wallahi. Duk inda nake in kuka kira ni a waya kuka gaya min ce an dake ku ko an muku abu ba zan iya maganin abun ba? Shine kuka zauna an muku na ɗaya yanzu an sake muku na biyu? A an rena ku kenan. Ku kuka ba da fuska. Dan me yasa ba za ku gaya min ba? Akwai wanda ya haifar min ƴaƴa ne? An ce musu da wasa ne? Babu wanda isa mun cin kashi akan ƴaƴana wallahi. Dan ni ina da yanda zan yi kwatan muku yanci. Barin Hausa man yanzu nan zan yi maganin abin da kaina. Ni ba zan ɗauki wannan rashin mutuncin ba. Kan me? Shiga rudani wacce nake so yau gashi tana son wani da fi so shi ne ya lahanta ni ba ni yarda ni ma ki kwatanta ni ki gwada ni cikin ranki ki ban dama watakila in zamo irin namijin da kike nema har ba ni yarda da kaunar ki in bar fama. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nawa. Kin ga kullum da tuna
Allah ne. Ina ne masallacin? Babu yadda za a yi a ce dai wannan ne masallacin. Anya ba batan kai ba kuwa? A'a ban yi makuwa ba. A nan aka ce za a daura auren nan, wataƙila ma fa suna cikin masallacin. Ha, to saboda na ga ban ga mota ba, ban ga kowa ba, ba yadda za a daura auren Bilal dai a irin wannan wurin a ce wai babu wata mota na alfarma. Kaga Alhaji Balarabe, wannan abin fa ba na faɗa bane. Watakil shi Hamisu bai tabbatar da yadda abin yake bane. Kai Hamisu, ka tabbatar cewa annan ne wurin ɗaurin auren nan kuwa? Kai Hamisi, ko dai kai makuwa ne? Wallahi nan ne, dan Bilal ne ya tura min da address din gurin ɗaurin auren. Shi yasa ma aka ce na rako. Da Allah rufa mun baki. Kana abu kaman girman kaka. What kind of thing is this? Anya ba wurin kakanka ka girma ko yaron nan? Kawu Balarabe, ai ni ban ma san kakata ba. A gurin mahaifiyata na girma, na yi digiri na farko, na yi na biyu, watan da ya wuce na gama ai. Lalle yaron a sai tsohon dan boko ne. Ai ni wizan ne, kawu Balarabe. Kaga Balarabe, dan Allah ka yi hakuri ka ban maganan nan. Mu tsaya mu ji daga gare su menene mafita a wannan maganan yanzu. The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. Na kira waya amaryan ma aka shi. Ko dai gidan zamu tafi ne? Dama ya fi. Idan muka je can za mu gane ina muka dosa. Ko ma sauye gurin ɗaurin auren aka yi? Wa ma ya sani? Kaga shut up my friend. Wani irin rayuwa ce wannan za ku mai da mutane kamar fataken dare. To idan ba za ku tafi ba ni zan juya in tafiya ta. Sai ku mai da mu kamar muna yawon maula da sauransu. What kind of thing is this? Zuciya dace ki kula ni ko ki rike ni ai ki gwada ni ban zo gunki da wasa ba. Hanyar Allah ta haɗa mu, hanyar Allah muke nawa. Ya na tsinci kaina a halin ganin rudani. Muhammad Sani, abin da nake so da kai, don Allah, ka yi duk yadda za ka yi. Kada sunana ya fito a ainihin gurin sanarwar da za ka yi a gidan rediyo ko gidan talabijin, ba don komai ba, saboda kar kima, daraja da moro a ainihin ya zube a fuskar mutane. Kaga gidan nan gida ne na mutunci da daraja. Dakata Muhammad Sani, har su ma 'yan sanda kar ka gaya musu 'yata guduwa ta yi don zan mata auren daure. Madalla, Allah ya albarka. Haba malam, yanzu saboda Allah ka fi girmama kima akan batan 'yarka? Maimakon duk abin da ya kamata a ce ka yi yadda za a samu inda 'yarka take? A'a Zainab. Ita wannan duniyar cike take da ƙalubale da masu ainihin gutsuru tsoma da guntsi fesar Allah suke su gazawarka. Shi kuma har kullum kamar yadda muke gaya muku azal la yuzalu illa waqa. Shi abin da Allah ya rubuta azal ba zai taba gushewa ba sai abin da Allah ya tabbatar da shi. Dan haka ke haƙuri babu abin nan sanarsa. Shikenan malam. Burin wasu ya cika na ganin sun tarwatsa min halina, sun tarwatsa min yayana. Haba Zainabu, shin wai idan muka faɗa musu wata nasara za mu samu daga gare su? Kar ki manta yarinyar nan fa ta kwashe duk kayanta daga gidan nan ta tafi. Kuma ita rayuwa azal la yuzalu illa waqa. Shi azal ba zai taɓa gushewa ba yadda Allah ya rubuta shi Allah kudura sai fa abin ya faru. Yaya zai?
tuntuni na faɗa aka ƙi a saurare ni ba ga irin ta nan ba. Tun kafin haka ta faru na tare ku dukanku na yi muku bayani ku kula da yarku ku bata abin da take so amma kuka rufe idanuwanku ƙarshe ma ya cewa ta ni nake ziga ta to yanzu ga irin kana da gafara da kai mutane baki ƙarya aka yi ba kike zikatan ba duk wani makirci da ake kulla ke kike kulla makirci a cikin gidan nan munafika kuma bari ga miki na riga na tabbatar da cewa ke kika sa yata ta tafi ta bar gidan nan. Haba Zainab ya kike yunkurin saka mana rudani a cikin gida dan Allah ki bar lamarin nan mu ba a sanu Allah zai mana maganin sa insha Allah. Rudani ni ce ma nake kawo rudani a cikin gidan malam duk abin da wannan matar take a cikin gidan nan baka gani ba sai nawa. A'a ba haka nake nufi ba kawai ni ba na son ki dinga danganta wannan matsalar da Halima don ita ma ba ta san abin da ya faru ba. To haka ne na fahimci ba ka son laifin matarka ko guda ɗaya saboda haka ni zan ɗauki mataki a kai wallahi 'yan sanda zan kirawo. musuluncin a ranka amma kuma yanzu na gane cewa kai musulmi ne amma baka da ilimin addini ko kuma ka take shi ne kake irin abin da kawuna yake yi. Kin Allah musu kai shiru ka saurare ba za. Alhamdulillah godiya ga Allah subhanahu wata'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin wata ɗaya da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya bada maganin cutar HIV ba, muna bada maganin aikata istimnayi, biya wa kai bukata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin karfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna bada maganin sa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C duk muna bada maganin su. Muna bada maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa, matsalar jinnu, sammu, sihir duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura sakon maganinmu duk inda kuke a fadin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Yazo kusa da transformer, saman Beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro cikin Royal Plaza kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai ku. Je mana kai fara zuwa waje to waje zo mu je gaba ɗaya. Ha! Ikon Allah. Kaga gurin ba kowa. Ko dai ba nan ake daurin auren nan ba. Ba Alhaji. A nan to na ga ba kowa ne. Alhaji nan fa ake daurin auren. Inda ba nan ake daurin aure ba kuma aka turo mu zuwa nan. A turo mu sai a dinga yawo da mu kamar damin kuɗi. Dan Allah ka cika masifa ka rage masifa. To abin da na gani kenan. A ce an kai mu can kuma mun zo nan gida ba kowa. Ai kamata ya a sanar da mu gurin da ya kamata a yi. Dan saboda mu da shi wurin. In ba zai yiwu ba kawai ba sai mu san abin da ya kamata ba. Wai haƙuri ba. Kawo nan ne gurin ɗaurin auren nan ne ke. Hanyar Allah, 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 hanyar Allah. Yamma, gaskiya yi kun yi kyau sosai. Ni kuma wani ya fi min kyau. Kin ga wani ma, gaskiya min yi kyau. Ya na gwamnan ya ɗaukar ta haka. Amma screenshot ne, ko?
Kin ga Ibile na kira na bidiyo ko. Daga mu ji me zai ce. Hello yaya. Tana ɗaki. A'a sun tafi tun ɗazu amma ba su dawo ba. Ok, tamshi ke. So ke jan ɗaura ko ba ɗaura ba? Eh mana, tabbatarwa yake so yayi. Wannan bidiyon yayi kyau gaskiya. Yace an jima za a samu na status. Ni wallahi tausayin antu suna nake ji. Yanzu aka ce an daura auren nan ya za ta ji? Sai ta hakuri mana. Ai wata ba ta auren mijin wata. Ba mijinta bane ba. Haka ne. Hanyar Allah, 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 buɗe take. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Khadija, zo mu je ki raka ni police station don kin fi ni sanin hanya. Kai wannan munafukar algunguma, wallahi duk inda yata take sai kin fito min da ita. Haba Zainabu, a awo na hankali da ilimi duk hankalinki da sanin ya kamata ki, me ya kawo maganar police station a gidan malam? Dan Allah abu lamarin nan a hankali. Malam, in kwantar da hankali na kake cewa? Ita wata bata sannan ka ce min wai in kwantar da hankali na? A'a, ba mamaki tunda kai an riga an gama da kai. Sai abin da aka yi da kai aka juya ka kaman waina a tanda. Kai zaka iya ka manta da yarka, amma ni ba zan taɓa manta da ita ba. To ni ina ganin duk yadda kika damu da batan yarinyar nan, tarzoma da ta da hankali da jijiyar wayarki ba zai haifar da ɗa mai ido. Mun fitan nan a gurin Allah za mu nema. Insha Allah Allah zai bayyana mana ita. Don Allah ke haƙuri. Yaya, idan baki kai ni aka kulle ni ba ki a kaunar Allah. Ki kai ni a kulle ni a jefar da ki din a cikin teku sai me? Dakata Halima, gardama ai ba iya zance bane. Ta yaya zaki biye mata kuna ta ce ku ce? Malam, yau ko da zaka sallame ni, wallahi wannan sai na kai ta police station kuma sai ta fito min da yata duk inda take. Haba malam, wannan abin nata yayi yawa dan ya wuce maganan yarinya, kawai akwai wata manufa ne a ranta wallahi. Kamar yadda yake a cikin zuciyarki baki kirin ba? Hanyar Allah, Azkar ba. hanyar Allah, Ko dai ba nan ake daurin auren nan ba. hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Wa ne? Allah, buɗe take. Mu ne. Hanyar Allah, Oh, hanyar Allah. lafiya? Mun zo daurin aure Me ne. ya faru? Daurin aure muka zo. Daurin aure. Kuka zo nan? Wannan kun makara. Tabbita. What do you mean mun makara? Ku yanzu ba ku san abin da yake faruwa ba? Me yake faruwa? What do you mean mun makara? Ni fa ba ni na kai zo man barra ta ya aka bani. Yawwa. Kai, ku ba ku san menene yake faruwa ba? Dobare ku ci. Ita kanta yarinyar. Ina zuwa da Allah, ina zuwa. Waye? Wane ne? Assalamu alaikum. Na'am, ina sauraro. Ka ƙarzo? To shigo ciki ga hannun fitowa insha Allah. Wato Zainab, ina baki shawara. Tashin hankali da tarzoma a gidan nan ba zai haifar miki da ɗa mai ido. Mu bi abin nan a hankali. Insha Allah Allah zai mana agaji, za mu samu fita. Ai malam, ba wai ɗa mai ido ba, kowane irin ɗa ne ma za ta haifar, wallahi sai dai ta haifar, amma wallahi ba zan taɓa yadda ba. Ina ji ina gani a cewa ya ta taɓa ta a cewa shikenan wai in bar abin shikenan ya tafi a banza kenan ko?
inna lillahi wa inna ilaihi raji'un innahu min kaidukun inna kaidukun azim ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. ai dama tunda mutum bai haihuwa bai san ciwon haihuwa ba a san darajar haihuwa ba, shi yasa ni da Allah ya ba ake wa bakin ciki ake so a wulakanta min yaya a balbalta su bi duniya, to wallahi sai dai ta Allah ba taki ba. Munafuka algunguma. Da mutum yana ba kansa abin da yake so, to da nayi yanda na ga dama. Amma ban ji haushin ki ba, kina faɗan abin da kike so ne kawai, kuma na tabbata ba wai Allah ya fi son ki bane da ya baki yaya. Madan Allah. Allah gafara ki rufe mun baki. Allah wadaran naka ya lalace. Abba umma dan Allah ki ya hakuri. Kin ga? Bage miki baki wallahi. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah. Kai. Sannan ko. To kana gaya mana magana? A'a. Ai wannan fitar ta min alheri. Ba za a ji mutuwar sarki a bakina ba, ku bari idan Allah gafarta malam ya fito sai ya muku cikakken bayani. Cikakken bayani? Wani irin cikakken bayani? Wani irin humiliation ne wannan? Wa ku zarba ni ba. Ku sa da ake kyamkira ku dai tunda Allah ya sa kun zo. Wannan zuwa. Wani irin rayuwa ce wannan? Daurin aure fa muka zo. Daurin aure muka zo. Allah ya balarabe. Just exercise patience with me. Wani irin patient ne, you cannot take any solution. You are humiliated, disgrace. Abin da ya kamata gaskiya mu sanar da Hajiya abin da yake faruwa don saboda a gaskiya kai hakuri. Kai hakuri. Mu tsaya mu gani da yanda abin zai kaya. Kai hakuri. In my life, but tell us this irin wannan. What a humiliation. Hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah, hanyar Allah.